akan yin shugaban kasa ya zama musulmi akan yin shugaban kasa ya zama musulmi ba to shugaban kasa wanda aka gada ba musulmi bane amma shi ya gina wa almajirai dakunan karatu almajiran alqur'ani dakunan karatu dun Najeriya kuma almajirai din nan ba almajiran boko ba almajiran boko suna da makarantun su almajirai din nan ba almajiran izala ba izala suna da makarantun su a almajirai masu karatun alqur'ani wanda ake ganin kamar suna yawo ba su da gata aka musu gata aka gina musu makarantu amma da wancan gwamnati ta wuce wanda yake tana hannun wanda ba musulmi ba aka samu wata gwamnati wanda take hannun musulmi sai aka bar wannan dakunan sai suka zama dakunan wurin wuni jakuna babu abun da ake yi a ciki ba a yi magana a kansu ba kamar ma babu su wannan ma bai isa ba sai a shiga ana kama almajirai ana zuba a mota ana kai su wani wuri waya mai da su gidajensu wannan duk bai isa ba sai da daddare bayan sha biyun dare a shiga gidan mutum a buga tear gas a buɗe ƙofofin gida na ɗakuna ana ƙwaƙwado almajiran sai aka samu 160 aka tafi da su wurin da ba sani ba ko an tambayi shugaban ƙasa ce shi bai san wannan magana ba an tambayi gwamnan Kaduna shi ma ce ai baya nan ma baya gari to su waye suka yi wannan sai daga baya wajen interview da waɗanda suka yi abin suka ce gwamnonin arewa guda 19 ne suka yi meeting akan ai haka amma ina tsammanin dai ba su yi meeting akan a shiga gidana da daddare a kwaso ya'yana ba sun yi meeting da akan kin alqur'ani a san yadda za a dunkufi karatun alqur'ani amma ba su yi meeting akan a shiga gidana a buga tear gas a kankama yarana a tafi da su wurin da ba a sani ba amma duk wanda ya yi haka ya ci mutuncin musulunci ya ci mutuncin alqur'ani kuma gashi ga Allah wanda ya aiko da alqur'ani insha Allah kiyaye mu Allah kiyaye wannan kasar mu